Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da ƙara kasancewa a daidai wannan lokaci. So insha Allah yau zan nuna mana yadda za ka yi trading da ABA.ai. Shi ne wannan da kuke gani gashi na taɓawa. Wasu suna yin analysis ne kawai a cikin shi, amma dai ana yin trading a ciki gaskiya, kuma normal za ka yi kayanka ba tare da wata matsala ba in dai ka bi irin wannan process da nake domin gyaggyarawa. So idan wannan ne karanka na farko na zuwa wannan YouTube channel ɗin, ina mai roƙon da ka yi mana subscribing da like da share. Yanzu za mu je mu ga yadda ake yi tun daga farko a ƙarshe. Sannan jan hankali, wannan bidiyon da coins da za a yi amfani da shi da komai ban yi shi bane saboda mutum ya je ya siya kalan shi. Kawai dai ina samfuri yadda ake komai da komai. Kai dai naka kawai ka koyi yadda ake yi ne, ba abin da aka siya a jiki ba. Allah ya bada sa'a. Da farko in ka je ka ɗauko application ɗin naka ka shigo cikin shi. Misali, nan in baka taɓa amfani da shi ba, ga gurin create wallet nan, za ka creating wallet. Idan kuma kana da wani wallet naka daban kana son ka haɗa access ɗin ya zama duk a cikin guri ɗaya, kamar kana da Phantom ɗinka ko kana da Jupiter ko something da haka irin app da muke da su haka wanda ake yin trading desk a ciki. So za ka iya ka danna wannan import ɗin, in ka danna sai ka je can ka ɗauko passphrase naka da yake cikin gurin ka saka a ciki. Ba in so ka ce ka barranta shi da shi ka buɗe mai iya app ɗin nashi na kansa, za ka danna gurin wannan create wallet ɗin ne. Create wallet ɗin gashi na ga suka so. Create AI wallet daban, create admin ne shi ma daban. So abu da za ka yanzu na wannan ƙasan shi ne naka, gashi nan wannan. Za ku ga an sa create wallet ɗin nan gashi nan sai ka danna shi. So a nan za ka saka sunan wallet ɗin misali, ko da sunan ka ne ka saka ba laifi, nan za ka sa password nan za ka ƙara confirmation na wannan password ɗin. So a nan za ka sa number of sub wallet mai, to za ka iya sa mai ko 1 to 2 ne dai irin ko shi wallet ɗinka na nawa ne a ciki. Kana sai ka zo ka danna wannan I have read and agree with user agreement, sai ka danna confirm. Ka saka sai ka danna continue ɗin nan zai ka guri kamar haka. Again sai ka ƙara danna confirm. In ka danna confirm yanzu ga abin da suke magana akan if I lose my secret wallet my access will be lost. So shine wannan idan ka san ka rasa wannan passphrase ɗin naka, abin nan wallet ɗinka gaba ɗaya riga ɓace. So nan abin da za ka yi sai ka danna na farkon. Ka danna na farkon nan, so sai ka zo nan gurin shi ma duka duba abin da suka cike su komai ko tun da su riga sun gaggaya maka da abin da zai faru a yayin da ka rasa abin nan ɗinka. Sai ka danna next. Ka danna next. Wannan shine passphrase ɗinka da suka baka. Sai ka save ɗin shi kuma ka screenshot ɗin shi kuma ka samu paper ka rubuta shi ka ajiye shi domin shine dukiyarka. Da abin da ka saka a ciki, to wannan su ne mabuɗin su. Allah ya bada sa'a. So daga nan sai mu wuce na gaba. Za ka zo daidai nan gurin, za su tambaye ka wasu haruffa daga cikin harafin shi wannan passphrase ɗin naka. So a nan gurin sai ka saka shi. Kaga kenan da ban kai screenshot za ka je ka duba asalin hoton ka ga wanne da wanne ne suke a jiki. Bayan ka shigo cikin app ɗin kamar haka ya riga ya yi komai da komai, za ka ga nan gurin yana under BNB kenan. So za ka danna wallet haka. In ka danna wallet zai dawo da kai nan gurin, sai ka danna gurin wallet ɗin naka sai ka mai da shi kan Solana. Za ku ga yadda ake tura kuɗi a ciki. Da farko in ka tashi za ka danna wannan receipt ɗin. Za ka iya kai screenshot ɗin wannan idan wallet ɗin da yake da shi can akwai Solana kana son ka turo, in kai screenshot ɗin wannan za ka iya zuwa kai upload ɗin hoton. Zai yi automatic ya saita maka wallet address ɗin naka sai ka sa amount ka turo. Za kuma ka iya kwafa wannan gashi na wannan, ka iya kwafar sa shine wallet address ɗinka sai ka je ka turo Solana. In ka je ka turo Solana za ka ganta a nan gurin ta bayyana. So bari mu ce na gaba. So kamar yadda kuke gani gashi na riga na turo Solana nawa a ciki. Kuna kallo gashi haka. So misali ka je ka gama binciken coins ɗinka da za ka je ka siya. Imma a can desk screener ka binciko shi, ko a sauran guraren da muke da suna yin analysis a nan ka binciko, ka ɗauko contract address ɗinka already, siya ya rage ka yi. Sai ka shigo cikin nan ɗin, cikin abun nan ɗin kenan, ABA ɗin. Sai ka danna gurin wannan inda aka rubuta abun nan ɗin market ɗin nan. Gashi nan gurin market. In ka danna shi ya zama a haka yake, so sai ka danna gurin search ɗin nan. In ka danna gurin search ɗin, gashi kamar haka. Za ka yi pasting na wannan contract address ɗin da kai kwafi. An kai ɗauko shi sai ka danna kan coins ɗin. Ban ce ku siya wannan coins ɗin ba, kawai ina nuna tutorial akan yadda ake siye ne, yadda ake amfani da shi wannan abin kenan. Idan ka zo abin da za ka yi ma don ka ƙara tabbatar da coins ɗin ne, sai ka duba
duk wasu bincike da kai akan shi a cikin wannan dex screener ɗin ko kuma wani gurin da ka je ka analysis akan shi. Ka ƙara zuwa wani gurin ka tabbatar shi ne ko ba shi ba ne. Komai da komai ka duba. Sannan in ka tabbatar shi ne sai ka zo ka danna gurin wannan buy ɗin. In ka danna buy za ku ga daga nan gurin ga balance ɗin mu nan na Solana. A nan za ka ga balance ɗinka kai ma sai ka danna gurin nan haka. Sai ka samu ka bar nan gurin a wannan two ɗin. Sai ka bar nan gurin a slow ɗin nan. Sai ka apply. Za ka rubuta a nan gurin amount adadin na dala nawa kake son ka siye shi. Misali in ba ma haka ba za ka iya haka kai amfani yau ka saita shi aka sai ka rubuta na dala nawa kake son ka siye shi. Misali ina son siye shi na 0.0 misali 3 haka. Kuna kallo? Ya riga saitu. Za su ban haka. Gashin za su ban wannan cash cow ɗin guda 35,961. Sai in danna me buy. Kun gani sun ce sai na rage wannan abu ɗin. So bari mu bar shi normal. Abin nan silver nan bari in saka shi a 5 ɗin. Ba shi ake gyarawa. Sai ka danna buy. Bari in ƙara saka amount ɗin. Yawwa. Sai in saka misali 29 ko kuma 25 ɗin dai. Sai in danna buy. Trade success. Ya riga ya siyu. So bari mu ga ko ya siyin da gaske. Sai mu dawo nan wallet. Mu refreshing. Ga cash cow ɗinmu na riga ya sauka. Kuna kallon sa gashi nan. Mun riga mun siye shi ya sauka. Gashi nan ya sauka. Idan za ka tashi siyarwa abinda za ka yi sai ka zo ka danna kan coins ɗin. Ga inda aka rubuta trade nan. Sai ka danna trade. In ka danna trade misali ga lokacin da na siye shi nan buy ɗin ya riga ya nuna. Sai ka zo ka danna sell. In ka tashi danna sell ɗin nan sai ka danna gurin wannan fi abun nan ɗin nan. Slippage ne. Gashi nan daga nan gurin haka sai ka tabbatar ka bar shi a 2 ɗin nan. Domin idan ka bar shi a 2 ɗin nan haka ya zama ya tafi normal daidai haka. Sai ka danna apply. Amfanin danna wannan slippage ɗin nan shine za ka iya ka je ka saka naira dala 3 misali za ka yi trading da shi dala 3. So in ka saka dala 3 nan ka ɗan samu ribar dala 2 ka haka ko dala 3 riba. Gurin siyarwa wannan slippage ɗin zai iya ɗiban charges ɗin da za ka yi mamakin ya aka kuɗin ya ragu ma. Har ka gama gashi ka samu riba amma ribar ba ta fito maka yadda kake so ba. To wannan duk yana faruwa 100% ana samun 70% ta ɓangaren slippage ɗin nan. Kun gane? So abinda za ka yi idan duka za ka siyar za ka danna 100%. Kuna kallo? Idan rabi za ka siyar da kwata rabi da kwata sai ka danna 70%. Kaga sun raba coins ɗin. Idan rabi za ka siyar daidai za ka danna 50%. Idan kwata za ka siyar za ka saida 20%. So yanzu zan tattara gaba ɗayan siyar. Za ka iya danna wannan max ɗin duka. Ga nan gudu an sa max. In ka danna max za ka yi receive wannan Solana ɗin. Abu da za ka yi sai ka danna sell. Shikenan na riga na shiga kuma na fita a cikin shi. Zan dawo ta nan wallet ɗina. Dawo a shi nan. Shikenan na riga na yi trading na kan shi. Wannan shine yadda ake trading a cikin ABA.ai. Haka ake yin shi komai da komai. Allah ya ba mu sa'a. Allah ya ba mu sa'a.